Sai dai amma kuma sai dai ta ce da ta ga dabinon naka ta ga kamar wai tsoho kake ɗaukowa. Kwiɓin gwamnan dutse nake sara shi ya zama dabino na zubo a kai. Ha ba ɗan alewa. Magariya ce ta rako shi da safe saboda tunawa da Ta ce ma kwanan nan za ta sa a kai ka Abuja. To ko gidan roba za mu je a liƙe mu saboda zumuncin kan mu rabu alaji. Da ita din maman Sadiq din ko ita Aisha. Zan bugo a takarda ka karanta ka san sai da komai dan sirri ne. Dan alewa. Ta ce ma furfuran nan za ta sa a goge maka ita. Bayan rago aka wanke da ya da man yawa a daura. Wannan takardar me ce? Babban sallah ce ta rako ni da safe saboda aikin nama. Gaskiya ni ba zan bana ƙara sayan irin wannan abu. Yau ake ko maka na biya ma ta hanya ta ne sai mun taka. Yayi baki kiran tiran. A injin buga tub ya fi. Yanzu na nawa ne na? Wafa kake. Na 50 nace. Ai ko gado ne to ba zan baka wannan a 50 ba. Tuga 20,000. 70. Ka duban hodar bacci sai ku tafi da kuɗin gaba daya. Kaga hancin ka da majina hawo. Kowan alade ne yawan shi. Allah sa ka wanke hannunka ka mutu. Mun jagara. Alewa. Ai ba na karɓar kuɗin masu wani. Ai ba da yawa zan baki wallahi. Alewa. Ban a rubutan gani. Wala Saidu. Assalamu alaikum. Ma Saidu. Mun ka tuka ɗin karkara gaba. Aha wa. Wanda aka tsawon kuɗin a taɓa baya. Kaɗan ne wallahi. Wallahi ko ba da jabi ne. Kunun zaƙi ne zai bai ko tsoro? Allah muku albarka. Amin. Kai ba ɗaya za ka bincike. Wannan kamar tsutsa. Ka aka duniya kar ka taɓa alaji sadiku na ka bari ba ka na. Bishiyar kofar kudi ce kai zan baka cin hanci. Ɗauko ta no. Ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Ku danna mana like sannan ku mana comment. Ku danna mana share domin yaɗa ɗaukar. Mun gode.